Wake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Wake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Wake gobe da labari ranar wanka. Wake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Allah ɗaya halitta da bambanci ku lura 'yan adam. Ranar wanka. Wani baki wani ja wani fari kowa daban-daban. Ranar wanka. Ajiya ta wuce daga yau sai gobe duniyar mu kan. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum. Barkanmu da sake haduwa a cikin wani sabon shiri na ranar wanka wanda masu iya magana kan ce ba goyin cibi, wanda ni Altine Basakwace ke kokarin kawo muku kowane sati. Akwai wani karin magana da Hausawa ke yi, yawanci mata, cewa wai ba haka aka so ba, kanin miji ya yi miji kyawu. Idan mai kallon saurare ya lura, akai-akai ila yau in mun kai magana akan wani abi, gobe mu yi akan wani abi, amma dai yawanci duk yanzu mun yi magana akan matsaloli irin na rashin tsaro a arewacin Najeriya. Ba haka muka so ba, amma abin ne ya ƙi ci ya ƙi canyewa, kuma babu wani ci gaba, babu kwanciyar hankali, babu wani abu mai ma'ana da ka iya faruwa gare mu a cikin arewacin Najeriya da Najeriya in babu wannan kwanciyar hankali, in babu tsaro, inda duk ya kasance mutane manoma ba su iya su yi noma, 'yan kasuwa ba su iya su yi kasuwanci cikin kwanciyar hankali, to akwai matsala. Yau mai kallo da saurare muna tare da Alhaji Basharu Altine Guyawa, wanda ya kasance shine shugaban rundunar adalci ta Najeriya reshin jihar Sokoto. Yanzu ma na ji ya samu wani ƙarin mukami na babban jami'i mai magana da yawun hukumar kare wato bil'adama wadda ke da wato ta ƙasa da ƙasa wadda ke da hedikwata a Geneva, shi ma a nan jihar Sokoto. Mallam Basharu, mu ne maka barka da shigowa cikin shirinmu na ranar wanka. Assalamu alaikum da sauran jama'a masu sauraron mu. Mallam Basharu, ka ji wani ci ba haka aka so ba. Ina a ce ko shi muka tashi magana muna magana akan an ci gaba wani wuri, an kawo wani sabon salon noma, an kawo wani sabon kasuwanci da dai sauransu. Amma yanzu ko shi muna magana akan rashin tsaro. Lokacin da muka yi tattauna da kai wancan lokaci, yanzu za a ce akila an yi watanni, na tambaye ka irin abin nan inda ya taso da sauransu, da kai mana bayani akan Zamfara, gabacin Sokoto da dai sauransu. To Malam Basharu fa yanzu ya yi ƙarfin gabacin Sokoto, ya yi ƙarfin Zamfara. Ko ina yanzu dai ina ganin babu wata jiha guda a arewacin Najeriya wadda azzana lahiya. Abin maimakon ya yi ƙasa, tunda muna da shugabanci, kuma abinda shugabanci kowane iri na, da na gargajiya da kuma na zamani, ina ganin babban abin da a gaba gare shi shine tabbatar da cewa wato mabiyan shi talakawa sun samu zaman lafiya tare da junansu, domin wannan abin shi zai ba su dama na yin al'amuransu na yau da kullum domin samun ci gaba. Abin sai ƙara yaɗuwa yake, wai mi ka faruwa? Ito ranka ya daɗe, kacce ba haka aka so ba, tabbas ba haka aka so ba. Saboda akalla yau kusan shekara 14 babu abin da ka ɗaukan min lokaci ga rayuwa ta mahi tsawon lokaci irin waɗannan maganganun na rashin tsaro. Haka. Ashe kaga da zanna ake lahiya? To ina ganin yadda na san kasuwanci, yadda na kurɗawa. Da kasar noma. In shiga kasuwa yadda na san noma. To ina ganin da ƙila yanzu Sokoto ba wanda zai hina kuɗi. Na'am. To amma abin irin yadda ya taso da wajen, ya taso da garuruwan, ya taso da gidajen. Haka. Mun ka baro gidajenmu muna gudun hijira akalla yau shekara 14. To ai kaga
in banda ma da Allah ya sa akwai ƙashin arziki da ma an rasa sanin inda za a sa kai. Haka. To amma alhamdulillah mun gode Allah cikin shekara 14. Dukkan yadda ka samu kanka wajibi ne, gode Allah. Haka ne. Waɗannan al'amura in ka diba kai daɗe shekara 17 kenan in ka hada da shekara 3 na Boko Haram cikin shekara 14. Kaga idan muka dibi arewa muka dibi gabas muka dibi arewa maso gabas yankin na Maiduguri da Yobe da sauran wannan yanki. Muka diba yanzu ko muka dibi arewa maso yamma waɗannan jihohin nan kama daga Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara da Neja har da wani wuri wanda ya shahi kudanci zuwa ainihin har abin da ya kai Kwaton Karfe. To ai duk waɗanga wurare da na lissafa ma shekara 14 yau ba su cikin kwanciyar hankali da zama lafiya. Gaskiya ne. To amma daga ciki akwai inda wuraren suka himuni. Inda su waɗannan makisa ɗin ko kuma 'yan tada ƙayar bai ɗin suka hito. To yanzu in ka diba al'amarin wani abin sabon salo ya shigo. Wani al'amari ya bayyana na waɗansu mutane waɗanda ke riko da jihadi ko kuma waɗanda ke da'awa da jihadi a yammacin Sokoton. Idan muka ɗauki jihar Sokoto sun bullo tun daga ainihin wajajen yankin Ilela, Tangaza, Gudu, Binji, har abin da ya kai cikin Hadama ta Argungu, har jihar Kebbi. In baka manta ba akwai wata kasuwa cikin Kebbi inda suka shiga suka yanke mutum 50 da wani abu. Subhanallah. Kaga 'yan bindiga ba su yanka. Yan bindiga kuma ba su cewa ba su son dukiya. Haka ne. Domin ita haka su. Kwarai. To a yan ka diba al'amarin yanzu irin yadda ya zo ba ma wanga wurin na ainihin arewacin Sokoto inda na lissafa ma ba. Duk da yammacin na Sokoto ka tun daga Bodinga. Har abin da ya kai ka ainihin Shagari, har abin da ya kai ka Yabo, Tambuwal, Kebe, ita ta jibanci jihar Kebbi. Tuni waɗannan ainihin masu da'awa da jihadin suka mamaye wannan yanki. To ai kaga waɗanga wuraren har abin da ya yo gehen ainihin arewa ta kudun Sokoton irin su Tureta, to ai kaga duka sun kamu. Domin kulle yomin sai kaji an ce ga sunan cikin gari kaza sun gargaɗa dabbobi sun kashe mutum kaza. To ai kuma al'amura ne waɗanda ke ƙara nuni shi zaman lahiyar ya yi ban kwana ga al'ummar wannan yanki. Matsawar ba tashi an kai ba an ka ɗauki wasu matakai waɗanda suka dace aka yi wani yunkuri wanda bature ka ce wa Marshall Plan domin a samar da zaman lahiyar ga al'umma. Matsawar ba haka an kai ba to zaman lahiya ya ban kwana da al'ummar wannan yanki. To wai ana ta ce ana ƙoƙari, gwamnatoci na cewa suna ƙoƙari, kullum faɗi aka yi, gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi, kuma abin ƙaruwa shi kai. Me ka faruwa? To, wato ba a yin maganin abin ne. Domin idan matsala ta samu tushenta, idan ana son a yi maganin ta tushenta aka zumbucewa. In ji Bahaushe. Idan aka zumbuce tushen matsala to ba a tsammanin matsala na ta rayu. Sai a mai da kunnuwa ƙasa sai a mai da sayu sama sai ta bushe. Shi kenan ko lalle don da ba ta samun ruwa. Ba ta samun ruwa. To amma matsala ce tana samun ruwa. Ruwan da take samu shine dokoki na farko da suka kawo tarnaki ga shugabanni na matakin gwamnatoci na tsakiya wato jihohi kenan. Domin shi tsaro shina cikin wani kundi sashe na wani tsarin mulki wanda aka ce mai exclusive list. Duk wasu abubuwa waɗanda wannan sashe ya ƙunsa sun keɓantu sun kaɗaita ga gwamnati wadda ata tarayya ta sama. Jiha, iyakar jiha ta ba da goyon baya domin a samu nasara gwamnatance wanda yake shine abin da ke faruwa game da tsaro. Idan yau za a kawo farmaki bakin more gangaren tashar Ilera, makasa da bindigogi da makamai 'yan ta'adda, duk barikokin da a cikin jihar Sokoto
wanda an ce gwamna shine shugaba a jiha, gwamna shine shugaban tsaro a jiha, gwamna shine kowa da kowa cikin jiha. Amma gwamna bai iya ba brigade commander umarni cewa a buɗe rumbun makamai, a ɗauki makamai, a buɗe dakaru, a ɗebi dakaru, a je a kwantar da tarzoma ko a yaƙi mutanen nan waɗanda ke kashe jama'a. Amma su kuɗaɗe akwai su. Kuɗaɗen da akwai menene suke ainihin taimakawa, gwamnoni ke amfani da su suna taimakawa ga tsaron tun da ba su da dokoki. Mota, abin hawa, allowances, jami'ai waɗanda jiha doka ta ba ta dama ta ɗauka domin ainihin ganin kwanciyar hankalin jama'a, amma ba abin da aka ce ma conventional securities ba na ƙasa. Mallam Basharu. Kaga sayan mota, sayan mashin, sayan hetur, biyan allowances domin a ba jami'an tsaro, ai kuma ba da umarni ba ne ga jami'an tsaro. To su wai ina so in tambaya, su jami'an tsaron ga ashe ba su shugabanci? Jami'an tsaro suna shugabanci nasu. To me a shugabancin su? Abinda a shugabancin su shine suna da ainihin rundunoni na jami'an tsaro masu ayyuka kala-kala, masu ayyukan da suka shahi hwada, masu ayyukan da suka shahi bincike, masu ayyukan da suka shahi intelligence, masu ayyukan da suka shahi duk wani nau'i wanda ya shahi rayuwa ta ɗan adam domin a tabbatar da an tabbatar da doka da oda. Jami'an tsaro suna da shugabanci a kai cikin nasu farfajiya ta tsaro. Na'am. To suwa a shugabansu? Wanda a shugabansu shine hafsan shugaban ƙasa kuma kwamanda na hafsan hafsoshin ƙasa. Don shugaban ƙasa shi a babban kwamanda. To shi shugaban ƙasa yanzu misali shin isa ba ƙarƙashi ne take ba? Isa ƙarƙashin shugaban ƙasa. To me ka hana ma shugaban ƙasa tabbatar da cewa ya kare mutuncin mutane isa tun da ƙasashen ta? To abin da ke hanawa shine shugaban ƙasa na farko shina da nisa da al'ummar isa. Sai an haɗa ma shugaban ƙasa ga abin da ke faruwa isa daga nan Sokoto ko daga isa zuwa Abuja. Saɓanin shi gwamna wanda shi a jiha bai wuce 'yan kilomitoci daga isa ba. Saɓanin ciyaman na ƙaramar hukuma wanda shi cikin al'umma take na isa. Na'am. So kaga bai ba da umarni da doka mai haɗin cewa a tashi a tahi a kare al'umma shina da nisa gare ka, wanda yake kowa ya san irin tsari na shugabanci na ƙasa wanda muke bisa gare shi. Ganin shugaban ƙasa shi kashe sai aika takka sai aika ma'ana yi. To Mallam Basharu nan na so in yi magana. Ga dai tsari irin na Najeriya, gwamnatoci an aza su bisa ga tafarki jam'iyya. Yanzu kusan za a cewa duk arewacin Najeriya ga arewa maso yamma da jam'iyyar gwamna da jam'iyyar shugaban ƙasa duk iri gudana. To ina matsalar take? Can dori mun ji Zamfara yana faɗin gashi. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya sa ya ce ya koma wata jam'iyya ta shugaban ƙasa don ya samu dama. Amma abin har yanzu ya fuskara. To kana son mu yi magana cikin siyasa kenan? A'a babu to abin magana ce shin ita siyasa ba mutane suka mulki ba? To abin da ya sa muka yunkurin kaucewa ga maganganu na shugabanni na siyasa idan muna magana tsaro shine idan su masu kashe al'umma suka zo ba baji a ga mutane ba da cewa wanga jam'iyyar gwamnati wanga ba jam'iyyar gwamnati ce. Kowa da kowa mai kan uwa da wabi ne a rado ce kan mai tsotsai. Duk wani wanda kwanaki ne su haƙare aka tusa da shi makusancin ma na shugabannin an tusawa da su. Ashe kaga wani mai magana tsaro
domin al'umma ta samu maslaha bisa ga matsalar da ake ciki ya tsaya shi na magana akan siyasar da a ciki game da harkar tsaro kamar shi na bata lokaci ne da. To amma ka san kuma Ka fahimta? Wato abinda naka so ha gadi da kai. Na'am. Ita siyasa. Su 'yan siyasa. Da tsaro. Da zaman lahiya. Da rashin zaman lahiya. Duk abin da ake ciki cikin ƙasa shi ɗan siyasa abin da an gaba gare shi shine a aza shi kada shi samu illa ta matsala ga zaɓe. Asha babu tunanin yanzu waɗanda yake mulki ya kasance sun zanna cikin kwanciyar hankali? To ai da an yi tunanin. Babu haƙƙi? To ai da an yi tunanin. Ai ɗan kudancin Najeriya bai rabe shi ga shugabancin ƙasa. To. Jihar su wurin su har unguwar su an zo an kashe mutane an sace mutane. Ka fahimta? Wanda ka ainihin na biyu jiha tai babu abin da ba a yi na hitina da tashin hankali da kashe jama'a. Wanda an na uku dan Zaria ne babu abin da ba a yi kudancin Kaduna. Haka ne. To ina matsalar take? To mina ne suka yi magani a kai. To ina matsalar take tunda da shugabanci misali da wanda ka jam'iyya da wanda bai jam'iyya mutum dai hake karkashin wani kuma haƙƙi ne na bisa gare ka. Kuma wada kacci kuma wada tsarin mulki ya nuna cewa dai akwai haƙƙi ga shugaba ya kare mutuncin mai goyon baya ne. Inda matsalar cike shine al'umma ce babu cikin zuciya. Al'umma ce abba a ɗauki rayuwarta wani al'amari wanda a dole a kare ba. Al'umma ce abba a ɗauki dukiyarta wani al'amari wanda a dole a kare ba. Ai shi kundin tsarin mulki da yasa aka zo aka zanna tare kuma aka samar da tsari na zama da dokoki da shugabancin al'umma wuri guda aka samar da shi. Ai shekara ta farko abin da ta ce wajibi ne a kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wajibi ne kowane mahaluki ɗan ƙasa shina da dama na shirayu. Ka fahimta ko? Haka. To idan waɗannan abubuwa akwai su cikin zukatan shugabanci wanda ake gabatarwa cikin ƙasa. Idan waɗanga abubuwa su ne a cardinal, su ne abubuwa waɗanda an ka ba da muhimmanci ga 'yan ƙasa. Ba son rai ba, ba siyasa ba, ba son tara dukiya ba, ba son duk abin da ya kasance a azani ne in karu ko in ribantu daga cikin abin nan ba. Ai da yanzu waɗanga abubuwa ba mu cikin su. Najeriya ba ta da talauci. Najeriya tana da haziƙan mutane, 'yan siyasa da kuma mutane waɗanda ainihin suka yi tsaye suka shiga aikin ga domin su kare ƙasa, su kare mutuncin 'yan ƙasa, su kare 'yan ƙasa. Najeriya tana da mutane masu arziki. Najeriya ƙasa ce wadda duk abin da a cikinta arziki ne. Sannan babu ma wanda ya san iyaka arzikin Najeriya. Amma duka yanayin da shugabanci ya samar muna wanda muke ciki shin ya yi daidai da adalci wanda ake ba al'umma. Jama'a masu kallon mu da sauran mu kun dai ga da muka taso. Bari mu je hutun rabin lokaci idan muka dawo za mu ci gaba. Su kansu jama'a a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro mutane sun sake jiki. Ko shi kanshi Obasanjo ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan? A wani gidan yake kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan? To ni dai ba so in ballo. Magana ai mun niyya magana ai ba nake magana ba kai ki magana. Ka keɓe wasu 'yan kalilan mutane ka ce su adda sani su sun ka san komi su ka rayawa su ka kashewa dole shi kaji babban matsalar kasan. Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun kuɗin shigowa daga ƙasar waje. Amma wannan bala'i ya fi ƙarfin gwamnati. Ai arewa ba inda na fi arewa ci gaba dangane da ilimi. Kuma ilimi ingantacce. Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula. Mu canza aƙidojinmu mu koma ma gaskiya. To gani nan ka tambaye ni abin da duk kaka tambaya don yanzu gani a shirye. Barkanmu da dawa hutu rabin lokaci. Malam Basharu, muna magana akan shugabanci da inda muka ganin cewa ya kamata shugabanci ya yi tsaye ya kawo ma jama'a sauƙi talakawa tun daga tsarin mulki shine sharaɗi babba. Shin wai ma ni abin da ya shin su masu mulki ba su ganin waɗanga mutane kamar kishiyoyi gare su? Kamar suwa? Su 'yan bindiga da su. Ai masu mulki sun tsare kanunsu.
masu mulki suna tafiya da tawaga ta jami'an tsaro dauke da kartushi da makamai ka fahimta to ai kuma in ka duba kuma ai kamar irin yadda abubuwan suke faruwa ai suna ribauta ne game da abubuwan da ke kasancewa domin abubuwa ne sun ka kunshi kuɗaɗe ake kashewa abubuwa ne waɗanda sun ka kunshi ainihin dukkan wani al'amari wanda ya kamata a ce yau an yi unhwani da albarkatu na gwamnati domin a samar da shi sannan albarkatun na gwamnati ai in ka duba irin yadda ƙasar ke tahiya da albarkatun na gwamnati da yadda suke kashe su ga dukkan bukatun da ake bukata domin a samu al'umma ai daga kanunsu sai yan uwansu sai waɗanda suke so amma mallam Basharu ba ga yanzu an fara ɗaukar manyan ma'aikata har da 'yan siyasa tun da duk da karamin shugaban karamin hukumar mulki an zo an ɗauka ba tun fil azal ana wannan shekara 14 amma dai yanzu ya ɓaci yanzu ko kuma har yanzu ana gudanar da al'amarin ai bare in faɗa maka ai waɗannan 'yan bindiga tun daga ainihin kudancin Cahi iyaka da Katsina wajen su Ada Aliru wajen su Kwashen Garwa wajen su Wanga Mahaɗin wanda ya kame Wanga General ya kashe ha abin da ya yi dajin Gandu wajajen su inda an kashe Kacalla Yalo Sani ha abin da ya zo Maradun bayan dajin Maradun da bayan ruwan Maradun wajajen su Kacalla Cogo ha abin da ya yi gabacin Zamfara Shinkayi wajen Bello Turji ha abin da ya yi nan ne yammacin Sokoto wajen Tangaza inda Carambe wannan dan bindiga ha abin da ya kewaya ya Hodama Argungu ya hita dajin Kwantagora har zuwa Kwaton Karfe babu wani ziri da wani wuri wanda ba a san da 'yan bindiga ba a san gidajen su ba a san abin da suka ba to wai idan kai yanzu ga ka ba jami'an tsaro ba ka san su to ana cewa jami'an tsaro ba san su ba ai ba a sani ba na gaya maka matsala ce wadda ta wa zai ba da umarni kai tsaye domin a yi aikin nan ne jiha babu shi ƙaramin hukumar mulki babu shi in duk an cika garin gada harsasai da jami'an tsaro gwamna bai iya ba su umarni amma ga kashin kuɗi an ce gwamna shi adda iko ga yin dokoki an ce gwamna shi adda iko ƙaramin hukumar mulki an ce chairman shi adda iko ga yin dokoki an ce shi adda iko amma ba shi da iko na shi ce ma DPO ɗauki jami'anka da makamai ku ta ku yaƙi mutane ga sunan ne kilomita guda baya gare mu gwamna bai iya cewa a ɗauki bai da wato da Katsina da Zamfara da Sokoto tsaron da wannan gatan da wannan tsaron ya samu shekaru 3 zuwa 4 na shigo waɗanga gwamnatoci wallahi in ka ji kuɗin da sun kashe tiriliyoyin nerori wallahi sai kayan mamaki sun isa su gina duk waɗanga yankuna guda 3 kuɗin da sun kashe su gina iliminsu su gina ruwan shansu su gina ainihin hanyoyinsu na sifiri su gina al'umma domin a gudanar da kuɗin kana ganin suna ta inda ya dace inda ya dace da ganin su domin kowa ya ga gwamnan Katsina yadda ya horar da yara ya sai musu makamai ya ba jami'an tsaro allowances ya sai motoci na hada ya ba jami'an tsaro an yi maganin tsaron to mu jawo mun ji Zamfara haka nan mun ji waɗanga na jihar Sokoto haka nan mun ji waɗanga na arewa zan so mu diba abin da gwannan Oyo yayi mu azabi sallai abai sawai mu kamanta shi da abin da aka yi to su kasashen Yaraba sun dade da tsari na tsaro ga kansu ba ga kowa ba kuma gwamnati bata isa ta hana su ba domin su sun san ƙasarsu sun san yankin su kuma masu ikon su adda iko ka fahimta suna da tsarurruka na tsaro irin su Amitukum dinga irin su ainihin wani operation na ƙarƙashin Oduduwa ƙarƙashin wani ainihin yanki nasu wanda suka kira suna da plan wanda yake bisa gare shi ne suke gudanar da abubuwa in ka diba arewa maso yamma ko arewacin Najeriya babu wani tsari ko wani iri babu na ilimi babu na masana'antun ne babu na tsaro babu na kasuwanci babu na noma
ba wani tsari guda. Yau manomi kake ranka ya daɗe, yau duk abin da ya samu gonarka ka ya sama, in ko kayi inshora ta biliyan guda kana biyan su babu ruwansu. Ba mai ce ma ga wani tallafi domin wannan lalura. In kaga an ce ma akwai tallafi domin wannan lalura, to ina tabbatar maka kana kusa ga gwamnati, jami'ai nata. Amma inda abubuwan su suke tahiya, to tsari suke dibo. Idan ka zo da tsari, to wajibi ne a baka dama ka aiwatar da wannan tsari. Ba mu da wannan tsari. Idan za su yi wanga tsari, kadiba irin yadda sun ka tahe tsaye kuma sun ka ce su ba su ba da ko kabo burin ɗebo yaran nan. Shi me ka hana mu arewacin Najeriya tun da abinda tarihi ya ba mu, ko da so tura mulkin mallaka sun ka zo sun iske mu wayayu kuma waɗanda sun ka san abin da suka ai addinin mu shi na ɗaya daga cikin abin da malamai ke amfani da shi suna hana mana wasu 'yan tuta namu. Misali, ai kaga akwai bayani akan cewa zanga-zanga haramun ce, ko da ku shugaba azzalumi ne. Haka. Amma kuma karatun haka shike. Bai yiwa ana kashe al'umma. Ba a yi komi ba daga sashen shugabanci, ku ce a ce kuma ba ku da dama yaba shugabanni magana ta wata baki ba ita suka ji ba. Amma in an kulle ma'aikatan ne da gwamnati, in an kulle kason ne, in an kulle bankuna, in an kulle komi wanda kayan cak, ai dole su ji bukatun jama'a domin su yi. An hana mu wannan. Sannan ina faɗa maka, duk wani al'amari wanda ya zo cikin al'umma kuma ana nuna ma al'umma su bi doka su bi oda. Bin nuna mana da aka yi nan bi doka mu bi oda mu shugabanni mu bi littafai, abinda shugabanni sun ka ga littafai ya hana mu ma mu tsaya domin mu kare kanmu. Ba a yi mana teaching, ba a koyar da mu addini ya ce ka tashi ka kare kanka ba, ko kowa bai so ba, ko kowane shugaba bai yarda ba, ko kowane ko mai iko bai yarda ba. Ba a nuna mana wannan ba. Mallam Basharu. Amma ga gari sai ga dan bindiga ya zo ya halbi da liman da sarki da mai kuɗi da talaka, duk an yi gudu la ilaha illallah, an shiga daji an kwanta. To yanzu dai ba mu da mun koro babu lokaci, don Allah mi a shawarar ka gaba daya bisa ga shugabannin na arewacin Najeriya da kuma mutanen arewacin Najeriya a wannan abin, in dai ba yayi nisa ya ɓaci. Gwamnoni su san cewa rashin doka ga hannunsu na su ba da umarni ga rundunoni na tsaro domin a tashi a magance wanga al'amari, shi an matsalar su. In sun shekara 80 suna sayan kayan aiki, inda waɗanga motoci da waɗanga baburuka suna ba jami'an tsaro kuɗaɗe iri-iri, to babu ran da wanga abu zai ƙare. Kwace sun samu dokoki ga hannunsu waɗanda suke magana ga brigade commander kai tsaye, wanda suka ga magana ga kwamishinan 'yan sanda kai tsaye, wanda suka magana da director DSS kai tsaye, domin a tashi a ceci al'umma, a ɗauki makamai a yi ta a ceci al'umma. In ko ba haka ba, to wajibi ne su biyo cikin al'umman, su ga wani tsari za su yi ma al'umman domin su hannunta ma al'umman makami bisa tsari domin ta kare kanta. Matsau ba waɗanga al'amura an kai guda biyu ba, babu ran da wannan al'amari zai ƙare. Kuma duk wanda zai zo bisa shugabancin wannan ƙasa, ribauta kawai zai yi bisa ga wanga matsalar ta tsaron, shi kwashi abin da shi ka so, shi samu abin da shi ka so, shi gaba. Ni fa ina mamakin wadda ka ganin ribauta ga shugaba ya ribauta ga rashin tsaron, rashin kwanciyar hankalin talakawa ne. Kwarai da gaske ko. Ai abubuwan da ake sowa kuɗaɗe ake unhanni su, ana so su. Sai a diba a gani, yau duk wanda a cikin wannan al'amari wanda an na harkar tsaro, ko da ko dusa ce an ka ce kana sowa a kake. Yau kamar da kuka gani mun tattauna tare da Malam ko kuma in ce Alhaji Basharu Altine Guyawa. Muna ƙara godiya. Ina godiya. Masha Allah. Kamfanin mu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin ka. Yau ake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Yau ake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Yau ake gobe da